akan cewa haka kalli
saboda hakikani ya kamata a bautawa ba kowa ba. Na'am. ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. Kamar cikawa ni'ima nan da muka yi a gare ku, wato wani hidayar da shari'a ila ma'anar dinikum zuwa alamomi na hakika na addininku wanda aka kunta da nuna to hakika ko za ku shari'a zuwa gaskiya. Na'am. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. Kama aku berbuat nikmati ada baik dan cukup, mana jika nikmat tak ada itu syukur dalam ada itu surah alamnya itu pada amal terhadap dan hakikah pasal syariat surah Islam. Karena Allah Subhanahu Wa Taala kama arsalna fiikum rasulan kama maka cika ni'imar mu a gare ku haka na muka sake cika muku wannan ni'imar da aikoyin manzo a cikin ku shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tabu alaikum ayatina yana karanta muku ayoyin shine alqur'ani wa yuzakkikum yana tsawata ku game da shirka wa yu'allimukum alkitaba sannan yana sanar da ku alqur'ani wa hikmata bi ma'ana ma bihi min al-ahkam yana sanar da ku abin da yake cikin alqur'ani na daga hukunce-hukunce au ma'alimin ma lam takunu ta'lamuna kuma yana sanar da ku abin da kuka kasance a baya ba ku san shi ba wanda ne don ku da wannan ba Allah ba kuma ba wanda ne don ku da wannan ba na Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kuma da ya kawo sabon a gurin Jibril shi kuma da Jibril daga Rabbi Isa na'am فاذكروني أذكركم. Allah ya tawakkuruni fa ambace cikin sallah wa tasbih ambace tasbih subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar Allah la ilaha illallah la ilaha illallah irin yadda malaman sufanci suka dora tabarkin sufanci da aka yi kwatankwacin yadda suka a ambaci Allah sufanci a gurin waɗanda suka assasa shi ne la ilaha illallah sai salatul manzon Allah sai istighfar sun yi rubuta dan salatul manzon Allah sai istighfar to ba da abin da zuwa a cikin wannan sai a auna shi da ma'auni na shari'a yana cikin ba ta ba shi makul ba ya cikin sai a biya wa wanda ya wanda masa da saboda Allah ya ce haka Allah ya ce wasu ne ba a bace azkurkum sai da a bace ila ma'ana ujazikum kun kuka an ce la ilaha illallah ko kuka ce subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar sai Allah ya yi sakamako da kyakkyawar sakamako akan wannan ambatan Allah a kuka ya cikin hadisi wannan hadisi ne da su adin layi da Allah a kako su mafadar ne binansu wanda ya ambace da aka ke kansa shi kadai da ce Allah ko shi la ilaha illallah ko shi subhanallahi ko alhamdulillah ko la ilaha illallah ko Allahu akbar shi subhanallahi ba da ta'ajjub ba nan ga wani abu da ya abuwa kana so abin ma subhanallah ba da wani ko la ilaha illallah ba da ta'ajjub Allah ya ce duk wanda ya ambace shi kadai a rasa zakar kuɗinarsa Allah ya ce a jami'ina masu na ambace kamar tsakanin biyu malayin wanda ni ya ambace da a cikin taron jama'a irin yadda su ba su ne ta ba su da suka nasu ba da sani ko kuma da yawa ko kuma ranar ba
ko in ma kowane lokaci ma da ake taruwa a cikin jama'a a ambaci sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce zakartu fi malaikati malaki sai ambace shi a cikin jama'a waɗanda suka ba alkhairi daga jama'a su ne malaiku. Malakai ma suka ce faskuruni azkurku wa ambace sai ambace duk sanda kace la ilaha illallah ko duk sanda kace da Allah ko duk sanda ka faɗa ɗaya daga cikin sunayen Allah guda 99 sai kai ma Allah ce wane an kai kada ka ambata sai ambace ka shi kadai a zakarsa. Idan a cikin jama'a ka faɗa sai ambace ka a cikin jama'a cewa ne saboda girman ambatan kan واذكروا لي ولا تكفرون. Allah ya ce ku gode da biyayya a gare ni amma kan ku kafirce da saba. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. يا أيها الذين آمنوا يا رب تبارك واسمك استعينوا على الآخرة وديمتكم أبصارا فاتبعنا القيامة بالصبر يقول على القراءة أبصارية أنت والبلاء يقول أبصارنا ذلك جرت كل شيء والصلاة تقوم صلى الله سبحانه وتعالى يا بنتيتا ستذكر ما شاءت إن الله مع الصالحين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. ولا تقولوا كربلا لمن يقتل تودى على دخل في سبيل الله أو من يقتل تعديل أنت هم أموات فرجوا وتكافت لما تتونس فلا حياء. أنت أمر وكسرش طيب وقرآن su wasu rayukarsu suna nan a cikin maluru na tsuntsaye waɗanda suke kwarra kuma suna kiwatawa a cikin gidan aljanna kamar yadda hadisi ya tabbatar da nan ana fara da sarki abin da yasa ya saukar da wannan aya lokacin da aka yi yakin badar waɗanda a kashe daga cikin musulmai mutum 14 mutum shi daga cikin muhajirin ne mutum daga cikin kuma mutanen madina shirkai sai suka kashewa da su da munafakai an kula da kalma wa gayyahu ala anfusihim min hayatid dunya wa lazzatiha kasu daga jama'a sun mutu sun tausa rayuwarsu ta duniya da irin jin daɗi na duniya duk sun tausa shi kuma suna da hawa cewa sun fito ne a wasa yadda ta annabi Muhammad da kuma yadda ta Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya saukar da wannan hali. In kuna inkari akan sun mutu da yadda ta Allah da yadda ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to sai ku yi da wannan inkari. Tabbaci ku daina cewa duk wanda ya mutu a gurin yaƙi ya ɗauka addinin Allah Allah ya ce ku daina cewa ya mutu. حياتهم رايوني ولكن لا تشعرون ولكن لا تشعرون. سيقول مصرفة ومسكين الدنيا يتسكي سكينة رايوابا أما هو أنه غير سلوك أما الله سبحانه وتعالى يشير مسلمتها وما قال بسكي يشيروا ميسا حرم قول ذلك لشيء أتعرفت فتم وانا وولد يجي شهيدي بولد يجي لأوقع دين الله شيء الله وصفة شيء الله وليس بموت الحقيقة موت وصفة الحقيقة وإنما هو انتقال من دار الكبر إلى دار الصبر شيء شوال كجدا ولد يجي غاشنا مرة ذاتي جدا ندوكا جدا نرسل جدا أقامر يزوى جدا نفرقا وإن دار الوزن إلى دار السرور شروع سكي جدا wanda yake na bakin ciki da bacin rai zuwa gida na farin ciki
في سبيل الله وهم الشهداء سن شهيدين وصدقوا بذلك لأن أرواحهم شهدت دار السلام عند خروجها أما مجلس الأشواء سن شهيدين saboda su lokacin da za su mutu lokacin da rayukansu za ta bar jikinsu Allah subhanahu wa ta'ala ya halarta musu gidajensu na aljanna dar salam gidan aminci inda khurujiha yayin da za su fita sai Allah ya halarta musu da gidajensu na aljanna suna da an lokacin marar karta su san barka ba yana da babban lokacin da ba zai fita da shi أو لأن الملائكة تشهد له وفقها ملائكة فلا يشهد أجر السوى ولن نبدأ لك يسألون إلى النوم من الله وسمت من سنة ما سنين وسنة ما سنين مكان وحديث مسلوش أدين الله سبحانه وتعالى ماذا نسيك سألك شنوى إن يجب أحيانا الحياة hukumiyya da jisim wa ruh suka ce rayuwa suke ta lahira ko ta mazau da jisim wa ruh da jiki da rasu da jikinsu da rasu da suka cewa idan ka ce babu jiki suke rayuwa da rai suke rayuwa kawai da ba su da babbanci da tun mutumin da ya mutu musulmi ne shi ko babu saboda hairan ake zagawa ita ran ba ta mutuwa cikin ka ne kawai ke mutu ran tana nan kamar yadda ya zaka a hadisi mun faɗa a karatun mutu ba ta sun zama su suka ce ai ba bambanci ke me ya kwanar da Allah ya yi musu an yi wasu rayuwa irin tasu wacce babu wanda yake tsinkaye a kan da sai wanda Allah yi wa dakatar shi zai sun kaya irin wannan rayuwar da suke amma suka ce magana a shi wannan rayuwar da suke garu ce kawai da yi da sanda saboda rayuwa wacce take garu ko kowa ma yi sharaka da ita da musulmi wanda ba musulmi ba su suka ce farka ce Allah ya kikita su a kanta Allah sallaka musu hukunci ta su ta kawo ka tare da su idan an fara yau da suke da aka ce wanda a yawo inda da ne su rayuwa ne a wurin ubangijin su rayuwa ce wacce Allah shi ya sa ka kika ita ce kuma da Allah ya wasu kayi ya gane ya hawi amma da sun ce yau ne wacce sai a rayuwa ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. جربتكم بشيء من الخوف. لولا أن تذكروا لعدوي لأبو بكر. فلا أحشي أبو بكر وراس الشمول. والله على إياك. وسيدنا موسى وراجع أستنزل. بينهم rashin biyayya da Allah subhanahu wa ta'ala zama kuna da tsoron ma a ta wannan karawa wani juri kuma za mu tsorace mu da yunwa shi ne alfahamu bai zama ruwa bai sauka ba kuma an shuka da babu ruwa da baya wata an shuka ya wasu ba zai mutu ba ba na kasan gina da amfani za mu tarace da tawaya wato da alaka daga dukiyoyi daga mutum ya suka daga wani gari ka masu dogarin sa ba ka karanta a ce sun bari ko mota ta kama da wutar ko ba mai sun kama ta ko mata mutum ko gobara ta kama sun ke ta ce ko nau'i na asara a sayo kayan da tsada amma suna zuwa kantinka sai zama kayan sun cika kasuwa neman kai imada na nau'i na asara na haka ba Allah ya sai sai da rage su wani abu da lalata ya da kanta ne wani ba a jarabce da kashe-kashe a juna
mutuwa haka kawai ko ba ne kamar ba da yi wa haka yadda aka a mace-mace ba faru na ba komai ba Allah ya kawo ba kawai yin taki babbar malayar a kuma ita to shi mu ma da wasu da shi a gishi a shi ka aka zubuto amma kuma sai Allah ya kawo wata abada ka zo duk ta cinye su ko tsuntsaye ko baye duk su zo su cinye abin da aka yi abin da aka shi ga shi ya yi kyau ko yawan hasara da ake jira amma kawai sai kuma ya gari ga Allah ya aiko baye ko tsuntsaye su fata shi ko kawai duk su zo su cinye abin kuma a lokacin kaɗan saboda haka Allah ya ce a haka da lana kuta da kaco a kan zuwa a kaskuru na haka a rakkonin ba sai ku gaba ku yi hankali a bisa wannan jarabar da muke ko ka ba za ku yi hankali ba وبشر الصالحين وبعد أقول أنا يا كان يشرك بشارة كما سأقول أصحاب النار في بشارة الجنة وسوء ما سأقول الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. سورة الأنفال إذا مصيبة وبلاء يسأل سيسأل أبدا سنعشر إنا لله هذا أمده الكبار ملك العقيدة الأشياء المتكون ومع الله سبحانه وتعالى مباين سيدنا يفعل بنانا أشياء أي كشا أقول بإحداما أتعرض فأبدي ما تنسيش فإنا لديك راجل مقوم ما سنتم مع واحد وغيره ranar alkiyama sai ne mana sakamako da abin da muka aikata. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة. دعوة a cikin hadisi ma istaja inda musulma wanda ni ya istirjani da zarar musulma ta sami shi ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi lada kan wannan musulma kuma ba aka gaba a yau khairan zai musanya masa da alkhairi babban musibar da ta sani amma ba san kayi abin ka gama ka can kashi da ka can kashi da kashi ka gama mafaka wannan abin lasin ya sauka a kanka sannan kashe za ka istirfiya a yi lokacin farko da abin ya abu a lokacin ne a lokacin da zarar musibar ta same sai ka shi ina lillahi wa inna ilaihi raji'un wata rana na alaihi salatu wassalam yana zaune da sai da Aisha Allah ya kare da Aisha sai mutuna irin a shigar da wannan da suke tare a zaune da Allah alaihi salatu wassalam da shi ne ya ga mutuna a shigar da sai ta mutu wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai istirja ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai sai da ayyana su ya rasu da mai haka ta ba ce kawai ba sai annaba a salatu wasallam ce dukkanin abin da zai bata wa mummuni sunan wannan abin musiba ita komai kankancin wannan abu da zarar abu ya sami kashin inna da bayan inna da ya bani da Allah zai baka daka wannan musibar kuma zai canja maka mafi alfai wannan shara ɗaya daga cikin mata ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sanda Abu Salama kana da istirjani ina mutuwa da istirjani shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allahumma ajirni fi musibati hada faqul li khayran min faqul kana yi wannan kuwa sai Allah subhanahu wa ta'ala ya musanya mata da wanda yake Abu Salama shi ne wa